gaskiya. Jibrin ne ya zo mana da wannan sako, don mu farka daga bacci mu gyara ayyuka. Idan shekaru 60 Allah ya baka a duniya, 20 na bacci ne cikin dare da safiya, 20 na aiki ne neman abin abiya, 15 na yarinta ne lokacin wariya, shekaru kuna cin abinci lissafi ya bayyana. Cikin 60 50 da takwa sun riga sun fana, saura biyu kakal shin ina ibada take. Me za ka cewa Allah ranar da kowa ke kuka? Shafuka dari shida ne na littafin Allah, hanyar sauke su tana nan babu wata wahala. Kada ka bari lokaci ya wuce ka cikin jidali, karanta hudu kakal bayan kowace sallah. Shafuka 20 a rana cikin natuwa, wata guda ka sauke ka samu daukaka da ni'ima. Wannan ita ce riba wadda ba ta faduwa, sakun Allah ne abincin kowace rayuwa. Annabi ya fada, shugabanmu abin bi, wanda ya nuna alheri la da gare shi faifat. Idan ka yada wannan sako ga yan uwa da abokai, ladar duk wanda ya taranta naka ne ba tare da makai. Kada ka boye haske bari ya zaga ya koina, WhatsApp ko tahira ka zama mai kiran zuwa gafana. Baka san Allah yana kallon duk abin da kake. Akwai lambu na biyu ga wanda tsoron Allah ya feke. Duk mai tsoron Ubangiji zai ga hanyar tira, duk mai bin son zuciya zai ga ranar kira. Mutuwa gaskiya ce bata barin sarki ko talaka, kabari gidanmu ne can babu damar gyara ayyuka. Kada ka nemi yabon mutum, dogara ga Allah. Kalli kuskurenka yau ka nemi gafara da sallah. Ya Allah ka ba mu kyakkyawan karshe, mu mutu cikin imani. Ka yafe mana zunubanmu, ka kai mu gidan ni imani.